Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So Allah a cikin ikon shi yau ga mu da tare da ɗan uwa. Yau shine azumin shi na farko, ya ɗauki azumi kamar yadda muka faɗa. Allah Ubangiji a cikin ikon shi Malam Usman Ibrahim ya karɓi musulunci jiya kuma ya fara da wani ibada. So Malam Usman Ibrahim, bayan karɓar musuluncinka abubuwa da yawa sun faru a social media. Ta bangaren yan uwa musulmai sun ta farin ciki suna murna. Wallahi na ga posting da yawa yanda yan uwa suka nuna farin cikin su da ka dawo cikin wannan addini na musulunci. Ta ɗaya bangaren kuma yan uwanka Kiristoti na ga dai suna ta faɗan maganganu kala-kala. So daga farko wane sako za ka ba wa 'yan uwa musulmai, ko kuma menene dalilin da ya sa, don yana kamar ya kamata mutane su san dalilin da ya sa ka musulunta, saboda wasu zarge-zarge da wa'yansu daga cikin uwanka Kiristoci suke yi. So yana ga yanzu ka ji dalilin da ya sa ka musulunta a bakin ka, maybe za su daina wannan zarge-zargen. So za ka wa duniya bayanin dalilin da ya sa ka karbi addinin musulunci? To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Ibrahim, da ina amsa evangelist, amma na ga wasu kisoshi sun fara canza sunan. Su ba damuwa, wannan ba damuwa bane ba. Gaskiya ina godiya sosai, ni ma ban dauka cewa inda na ga musulmai jiya suna yi, gaskiya lamarin abun ya taba zuciya na sosai, because yanda da ina daga cikin wanda suna yaƙi da addinin musulunci, ƙuru ba ɓoye ba tsoro. Especially ma ni na yi magana akan annabi Muhammad, na yi magana akan musulunci. Allahu akbar. Wannan garanti ne na sani. Na zagi annabi Muhammad, garanti na yi wannan magana. Na ce mishi yayi zina, na ce ya kwace matan yaro shi, na yi magana kala-kala. Gaskiya ne. To wallahi ban dauka cewa musulmi su karbe ni haka ba. Allahu akbar. Gaskiya lamari zan ce na gode sosai. Ka zan shi musulunci na yafe duk wani laifin da aka yi kafin shi, duk laifin da kai kanka musulunta, kana musulunta a riga an yafe wannan laifin insha Allah. So gaskiya zan ce na gode. Number 2 kuma shine yan uwan mu Kiristoci, ni har ga Allah ja ban ma iya bacci ma kira na yi bacci ban da kira a gaba na ma mutane sun biya su suka kira ka jiya. Akwai wanda ba su samu sai gane ba daga kiransu ba su yi haƙuri. Lokacin zaka ji ina waya, ina gama kafin dagan in kira wancan sai wani kira ya shiga, ka gane ba. Wannan ma wani suna kauna na yayi misali suna gaskiya kauna ne. Sun kyani sun bani shawara da yawa gaskiya, amma yaso in fada na bishiya yan uwana Kiristoci, ko in ce ni abin da zai shi ma kana ji ba, duk wanda zai zage ko wallahi ba Kirista bane. Ka san bisa yana amfani da Kiristan ne kawai. Yanzu saboda Allah yau duk san zuciyanka zaka ce wai ni ba evangelist ba. Akwai wanda ya bidiyo ce wai ni dan bin mata ne, ni dan shaye-shaye ne, ban faɗa ba, ba su faɗa wasu rihon asiri. That means okay, Yesu almasihu yace aka ga Yesu muka ce ba su wasu ba su koyar Yesu almasihu. Ashe ku sani kai Kiristoci bari kun ga muku. Ku san cewa a cikin mun nan ko wallahi akwai wanda suna bautan ganin ido. A cikin kafin Matiyu sai kar ku bautan ganin ido, zai zama aikin ku zama na bautan ganin ido. Amma ga wani ya bidiyo cewa wai ni ina shaye-shaye, ina bin mata, ina shan kwayoyi, amma ba su faɗa ba. Da ba su da kake addinin Christianity ba su faɗa ba, yanzu kuma ka musulunta sun fara cewa kai dan neman mata. Na ga wani ma yayi posting yau, ba dai ba zan kiyasu kuma ina son, amma zan ba ku amsa ɗaya bayan ɗaya. Wani ya bidiyo cewa wai ya post cewa wai ni tuba na shekara 3 ne kawai. To na rantsa da Allah bari in ga maka mallam, kana ci ka gaggauta ka sauki, don ina da hujjoji da wa'in tuba hannunsu. Ina da baptisma wai shekara watan da ya wuce akan baptisma. To bari ga maka na tuba tun 2021 ne, na yi baptisma 2022. Baka san me faruwa ganin ina baptisma kuma na yi yanzu a cikin Jos. Kana ina ba ina bacin ci bane, baka ji ni har yau ba wallahi malam Adam ban karbi musulunci don in ci mutuncin Kirista ba. Wallahi kai ne gida haka zan ci gaba da faɗin gaskiya. Ba zan taɓa barin a cikin Kirista ba, ba zan taɓa barin wai in ga gaskiya dan ne ta ba. Ne jawo hankalinka har ya convincing ɗinka kai da musulunci gaskiya ne? Na gode maka. Wato magana akan Yesu almasihu Allah ne ko ba Allah ba, maganan gaskiya wannan maganan is very important, mutum ya tsayi ta da kyau. Malam Adam, kai ka san cewa mun ja lokaci muna magana da ku, muna tattaunawa, mun yi mai masu conference ni da kai da baban Cinedu. Mun yi debate, mun yi ko ba wani ba. Amma a ƙarshe dai tambayar nan da kuka yi cewa ina ne inda Yesu almasihu ya kira kanshi Allah? Shi Allah ne. Na duba babu gaskiya. Sai dai a ce maka Bible ya ce kaza, ya faɗo can ya faɗo can, ka fahimta ba? A haɗa a ce Bible ya faɗa kaza. Ba wai ba ni ba ko ina son kuma ba wai na yi rin mutuncin Kiristanci ba. Ba ka fatan ba. Ka gane ba? Amma inda Yesu ya kai shi cewa ni Allah ne, a bauta mun, ni ne Allah. Babu. Yesu almasihu ya kira kanshi
dan Allah gaskiya ne ko ga ba Yesu almasihu ya kira kanshi dan mutum Yesu almasihu a cikin littafi ya kace tun fil azal akwai kalma kalmar nan tana tare da Allah kalmar tana tare da Allah kalmar ko Allah ne dukan amma kace dukan abubuwa sun kasance ta gare shi ne da ta miskin ta yasa kasance ta gare shi to kafin su kasance din waye ne yasa saka ta gare shi Allah ne yasa ta ba ina su fahimta ba wai muna cin mutunci bane dan Allah kana ce wai ni na zo na mutunci wallahi yau mallam Adam hagan nan ran da na bude baki na zagi Kirista ko wallahi na mutunci gaskiya har ga Allah gaskiya ne amma masu zagi na san zagi na Kirista nan ba kar ku damu ku ci gaba gaskiya ne amma Allah kun sun kiyan sun mun addu'a suka ce mun wai sun mun addu'a cewa wai idan gaskiya ne musulunci in cikin ce nagode in kuma gaskiya ne da kake ce wallahi ni har yau inda har musulunci ba gaskiya bane Allah na roƙe ka yanda ka dauke ni a da kai ne kristanti Allah na roƙe ka idan har musulunci ba gaskiya bane ya ubangiji na roƙe ka ka mai da ni kristanti inda fito gaskiya ne wannan shine maganar Malam Adam amma don ina son ba sako ya kai hakuri don Allah duk abin da zaka faɗa kan Usman Ibrahim ba ka tabbata kai kuma kai bincike don kasancewa duk wani ke bidiyo ina kallon na kowa a kuran da zan bada amsa ina kallon kowa ne gama shi wallahi zan bada amsa ka gane ba ina son kowa gama maganar shi da wani sun ce ina shan kwaya na bin mata duka ina jiran ku ne kowa ya gama gudun shi zan so fita da shi one by one wani ya ce wai so ita ba gani na wai so ne kawai mutuwa da buran azaman karka da don wuri komai koyi yana ai waya ba ta ƙarya ai gaskiya mara ba ta ƙarya bidiyo ba sa ƙarya recording ba sa ƙarya mala adam ubangiji alhamdu baraka amma ni da hayyo wallahi ina kaunan kiristoci wallahi mala adam musulunci bai koya min tsani kirista ba ina kaunan kirista mu karan kanmu kaunan kiristoci da yake muke yi shi yasa muke ɗaukar lokutan muke nuna musu Yesu almasihu ba Allah bane saboda a gudu tare a tsira tare kuma kamar yadda malam Usman ya faɗa wato malam Usman gaskiya yana da buɗaɗɗen zuciya lokacin da muke tattaunawa da shi muke kame shi ayoyi na Bible da suke nuna Yesu ba Allah bane so saboda buɗaɗɗiyar zuciya da yake da shi ya buɗe zuciyar shi wannan shi yasa yadda Yesu almasihu ba Allah bane daga ƙarshe yadda Yesu almasihu annabin Allah ne kamar yadda Bible ya faɗa a wurare da yawa kuma yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne kuma yadda Yesu almasihu musulmi ne wannan shine dalilin da yasa ya musulunta saboda haka yan uwa Kiristoti ku ji tsoron Allah wannan bawan Allah dan ya musulunta ku daina kage